أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar musulmi na faɗin duniya kamar Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe da fatan muna lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau mun zo muku da wani zazzafan sirrin firraƙo, ma'ana na raba saurayi da budurwa, na raba wani da wani, na wani firraƙo kenan biznillahi ta'ala. Amma don Allah a kula kar a yi don cutarwa. Idan aka yi don cutarwa insha Allahu ba mu ba da izini ba, sannan ko da ka yi ba zai yi ba, sannan bi iznillahi ta'ala in ma ya tashi ɗin to kaga kana da laifi saboda ba mu ba da ba ne don cutarwa. Akwai kamawa da take wanda dole sai an raba wane da wane, to insha Allah bisa wannan ne muke ba da wannan sirri na firraƙo biznillahi ta'ala. Amma idan farkon zuwan ka ne wannan makaranta ta mai tara albarka, daure ka danna mana subscribing, ka danna alamar all insha Allah, ta da duk lokacin muka ɗora sabon karatu za ka gani biznillahi ta'ala. Za a rubuta wannan allazi at'amahum min ju', za a rubuta shi biznillahi ta'ala. Za a samu baƙar takarda, baƙar holama. In ka je gun masu saida ƙaro ne, allurai ne, masu saida dai kayan na malamai insha Allahu ka ce a baka baƙar holama, ko wajen masu saida takardu ka ce a baka baƙar holama insha Allah za a baka ita, baƙa ce insha Allah. Sai ka rubuta wannan sirrin sai ka rubuta shi insha Allahu. Za ka rubuta shi so 7 a jikin baƙar takardar nan. Kaga wannan ɗaya kenan, to haka za ka rubuta ka samu baƙar takarda guda 7. In ma guda ɗaya ce ka siya da yake babba take zuwa, to sai ka raba ta 7 sai ka rubuta, sai ka yi laya. Bayan ka saka suna a tsakiyar nan insha Allahu sunayensu, ɗaya ya kalli sama, ɗaya ya kalli ƙasa. Wanda ya kallo ƙasan nan rubutun sai ka sa sunan shi ma a can ya kalli ƙasa, wancan ma ya kalli sama insha Allahu. Sai ka ba da tazara a tsakiya amma biznillahi ta'ala. Sai ka nannaɗe layar. In ka nannaɗe layar insha Allahu kullum sai ka riƙa rubuta, sai ka riƙa karanta falfaraqati farqa, kana jan carbi kana jefawa a wuta. Falfaraqati farqa kana ɗauko laya ɗaya kana jefa a wuta. In kai cikin carbi sai ka ɗauko ɗaya sai ka jefa a wuta. In kai falfaraqati cikin carbi sai ka ɗauko ɗaya sai ka jefa a wuta. Haka ake har a gama. Bayan an gama ɗin insha Allah, bayan an gama ɗin biznillahi ta'ala sai a samu abin sadaka, ko a yanka baƙar zakara ko baƙan kaza insha Allah. To aiki bi iznillahi ta'ala nan take za su rabu. Insha Allah nan take za su rabu. Rana ba za ta faɗi ba insha Allah sai da rabuwarsu biznillahi ta'ala. Kafin rana ta faɗi insha Allah sun rabu. Duk mai buƙatar mu gabatar masa da wannan aiki mana magana a WhatsApp, a daure a yi share a yi subscribing. Bisalam.